Idan za ku lura, akwai lokacin da har ma na ɗan yi waƙan short nake cewa shigarki tana razana su. Na ɗan yi short na ɗan tura Insta ina. Bari dai na tura. Wonderful! Kun ji sunan kayan jaruma ma kenan. Gida da mota sabon sample. Wallahi tallahi ku gwada amfani da shi. Ke Aisha Sarki, bari ki jin gaya miki baki da bakin magana. Ko don bari abu zai gudu dan shi ya rarrafe ba. Dan mai sayar da kosai akan titi ai duk abin da yayi daidai. Saboda mun san uwarki kosai take sayarwa a kan titi. Ubanki kuma mun sani sai ya je ya damfari mutane yana ƙaryan shi malami ne kafin dan ya samu kuɗi ya bayo ya fafata. Kin gane? Da haka bana tsore. Jakadiyan tona asiri kike kowaye, kin ci bura ubanki in kin fasa tona asiri Allah ya tsine miki daidai gurgudo. Kin ji? A sai zaki iya ma kira waya na ko kuwa za ku iya kira na da wa zaki sasanta? Na miki kama da wanda zaki sasanta da ita. Ke na miki